birni da karkara. Birni da karkara, wai mene yake faruwa? Birni da karkara, birni da karkara, a nan talaka yake da damuwa. Birni da karkara, birni da karkara, ka baki a sama amma babu hawa. Birni da karkara, birni da karkara, ga hadari baya zubar ruwa. Birni da karkara, birni da karkara. Babba? Na'am Amina. Ina siya ya jaya da siya ta musu da tafi. Ni na aike su, amma sun kusa dawowa yanzu. Dama furansu ne zan dama musu sai kuma na ga ba sa nan. Amma kai ga na haka. Sannu Amina. Sannu Amina, Allah ya miki albarka. Amin babba. Bari in shiga daga ciki. To Amina, sannu. Jaye, kaga abu yana birni? An shi maka kana cikin birni na zaka sha wannan wuya ba yana shi in dai ya zo sai muna bi shi cikin birni ba. Wallahi da ai ma. Wannan tsauni wuya kwa zazzabo kiwo ka je ka shiga aike ka wani gari ga da garin mu abun wuya yi aba malam kare kamar. Jaye wannan inda ai na yi mamaki da ba karye ba ma. Na gaya maka shiwo ne fa kaga gini fa na gaske nan ma kaga wani shiwo ne fa kaga. To kaga fa na gaya maka wannan kwazazzubo a yanzu binni shi ba shi aka mota zaka dai kawai zi ba ni da na ge binni mota zan koya ma yana gaya ma a radu zan koyi mota ni makaranta zan shiga zan yi boko man da rashin turanci nake so in iya ka gi ka ma to shi ka gi ka a ranta kashe ni turanci zan koya duka zamu koya ga da ju'uni sai dai ka gyan shi ayya ga gya shan Allah wallahi gya shi ne gwamna gyaye da ka ji gyaye shi ne gwamna
Kai ne wanda kuke zanta da makwacinsa ko? Makwaci na ne. Ya sunanka? Sunana Ismail. Ina matarsa ne na gaba ko ba mata a gidan ne? Sun dade da rabuwa da matar tashi. Shi kadai ke zaune kenan a gida? Shi kadai ne a gida. Na ga an kashe shi kuma da bindiga, kuma na ga har yanzu ba wanda wani nashi ya zo wannan gurin, ko wani abu yake aikata wanda ba daidai ba. Mu ne dai makotansa. Lokacin da wannan al'amari ya faru ko kuna ina? Wallahi mun dan je, ka san harka ta kauye, mun dan zaga masallaci haka je haka ta kasance. Okay, idan na fahimce ka ne kenan akwai ba kai kadai ne makwacinsa ba kenan, akwai wani bayan. Akwai wasu bayan makotan nasa. Shikenan da Allah idan ba za mu damu ba, za mu so mu ga ko guda ɗaya ne shi ma domin mu dan karasa binciken da muke yi domin wannan aikin shi ya kama wannan kauye. Ko ba ga iya gano suwaye saka sai sa. Birni da karkara ka baki a sama amma babun hawa. Birni da karkara. Okay, ku ne makwacinsa ko? Zan so kuɗin amsan wasu tambayoyi da muku akan san wannan tun da aka yi makwacin nan. Musan shi da wani wanda suka taɓa yin faɗa ne ko wani makiya ko wani ne wanda ba sa zaman lafiya ce gaba. Birni da karkara, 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 birni da karkara. Wai mene yake faruwa? Na yi kokwanton wani abu, kawai da na ɗau wuta ta shiga gida. Kai kuma a lokacin baka tsaye da su ka ce lafiya bacin da ka ga bakin fuska ne, kuma a shugan karaku kuma ka san bai da ɗa a shigo cikin har gidan ya kuma baka musu magana ba a matsayin ka na makocinsa, wannan alhakinka ne ai. Gaskiya ban yi gurin hakan. Wannan kuskuren kai ma naka. Birni da karkara, birni da karkara. Wasu oga. Okay. Kasa kai ma zai yi bukata yanzu da muka farka sai saboda mu bincike ka. Dan da alamun gaskiya ga tattara da kai. Ba da wani ina station. Kwantar da hankalinka. Sai da baka wani ba. Kwantar da hankalinka. Ko wani dan kawai bincike in tambayoyi ne kawai da ba za a samu sai ka mutum kawai da ya kashe ka. Gane ko? Okay. Kuma da shi. Wasu. Birni da karkara ga hadari baya zuwa. Birni da karkara. Kaga ashe wani wannan bawan Allah ya ga abin da ya faru. Lallai. Kwana biyu lallai ma ya askin ne ya kwana biyu. Wallahi Allah abubuwa kuma ai zuwa ne nima alƙawari ne. To ma sha Allah. Sai kai mun kan ne saboda masu laifi sai da musulun da gane mu manyan ma'aikata. Allah bai na fara mu ai ba karamin da yake ke wa kun zo nan. Hello Uga. Hello ko misali. Wallahi da mun kiran ka ne akan binciken nan da muke yi. Okay, to ya ke ciki? Muna nan muna bincike ana zargin mutum. Okay, to ya mu kama su bane ba. Mun yi kokarin hakan sa, amma mun je sun gudu. Mun bibiye su, amma yanzu haka mun gano sun gudu sun je birni. Yanzu haka ma sa
har hotunan su mun samu, yanzu ma zan turo ma. To ka turo mun yanzu nan kwaya ina jiran ka. Zan turo ma. Oke kai nawa ne kudin ka? A ba Allah kawai ba shi aikin da ba shi kawai. To shi kenan. Allah ya taimaka. Aba uga ka bayan labai ya fita ba karɓi kuɗi ba kana gani ran nan a gaban ka suka kama ni sai da muka yi da kai belin ina 5,000. Aba uga Kai kake magana kuɗi lokacin da aka kama ka san da yadda aka fito da shi duk kokarin da ya kan fito da kai da kake magana ma wai an kama ka ba dai diga aka kama ka ba. aba uga To bishi ma ka an so kuɗin bishi ka an so. In bi shi kuma so ke su ƙara kama ni su ƙara sani a bayan kanta. Wai mene yake faruwa birni da karkara a nan talaka yake da damuwa birni da karkara ka baki a sama amma babun hawa birni da karkara ga hadari baya zubar ruwa birni